Wannan Alhaji Sani kenan mai siyan duwatsu, amma bari mu je wurin shi mu ji ƙarin bayani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhaji, ko za ka faɗa mana me yasa kake siyan irin waɗannan wuraren haka? To ni ai ka san mu kamfani sai da siyan duwatsu da filaye, saboda ko da zuwa gaba in za mu buɗe ƙara kamfanin mu za mu ƙara faɗinta. Yanzu ka ga nan dutsen gaba ɗaya dinnawa ne na siye shi. Ka ga wani can mana, ka ga wani can ƙaton can to dinnawa ne duka. Filin ƙasan nan ma na wani. A wannan ma nan gaban hannunka nan dinnawa ne dinnawa ne. Yanzu ka ga wannan filin abin da na siya filin nan kataliyan na siya filin duka. Kataliyon nan siya nan na bayar mutane su rinka noma in samu lada saboda mu ba ta shi muke ba. Nan kuma dutsen ka gan shi nan gaba ɗaya abin da na siye shi tanguliyon na siya dutsen gaba ɗaya. Tanguliyon na siya dutsen muna son mu fara aiki ne akan yadda za mu zo mu cire ma'adanan ciki. Kaga Aliko Dangote ma jiya mun waya da shi ya ce man zina son shi ma gol za a sa oda